na farko tukuna shi ciwon ulcer dama wani tsaga ne ko wani ciwo ne a cikin shimfidar ciki da abin da ya hada da makogoro da ciki da kuma hanji. Kamar alal misali bari in nuna a nan wurin, wannan shine asalin ciki mai kyau din. To a ciwon ulcer a cikin cikin nan kaga wayannan ramukan, to su ake kira ulcer. Su ne ramuka, su ne kaman ciwo kaman gyambo, to shine ciwon muke ce mata ciwon ulcer. Haka wayannan gyambon da suke cikin ciki, kaga ɗaya wannan yana cikin ciki muna kiranta gastric ulcer, wannan yana cikin hanji mahaɗar ciki sai ya fara zama hanji, shi muke kira duodenal ulcer. To kuma idan aka kamera aka ɗauke shi, kaga surrounding mucosa in ko surrounding shimfiɗar ciki ka ganta lafiya, shi wannan da ya zo sai ya ɗan rami sai ya ɗan yi ciwo. To a duk lokacin da abinci ta je ta taɓa wurin, ko kuma a'a ba abinci ba saɓanin haka, dan a cikin ciki ya kamata mu gane normal anatomy din. A cikin ciki akwai abin da Allah ya halitta muna kiran shi hydrochloric acid. Hydrochloric acid din shine idan abinci ya zo shi yake breaking down abinci, you understand, digestion, sai ya markaɗa abincin sai ya tukuna ya shiga hanji. A hanji sai a tsince nutrients din abu mara kyau, abu masu kyau kai, sai a tura mara kyau, shine ke fitowa kamar bayan gida da fitsari. Yauwa, to wannan idan abinci babu a cikin ciki kana ɗan jin yunwa, wannan hydrochloric acid din nan sai ya dinga shafe wurin ciwon nan. To idan acid ya shafa wurin ciwon nan, shi da kake jin ciwo, shi yasa masu peptic ulcer idan suna jin yunwa, idan wato acid ya taba jikin cikin, shine za su in suka je suka ci abinci sai su ji sauki, sai suka ce kamar sai ka ji mutum yana cewa ina jin ulcer amma bana, shi yasa bana azumi dan bai iya zama da yunwa, you understand. So idan akwai abinci ba zai damu wannan ciwon ba, amma idan ba abinci sai kaga acid din ya ji ya taba shi, shine sai ka ji wannan ciwon. Yanda mutum zai gane yana da ciwon ulcer shine zai ji wani ciwo a cikin kirjin shi. Mafi yawanci ba a kirjin fa sai bane, a ƙasan kirji ne, kuma mahada da ciki, wani lokaci da yana zuwa har gadon baya, sai ka ji kana da wani ciwo kamar zafi, kamar ƙunar wuta. Haka wasu za su ce maka, wasu kuma su ce maka kamar an cake su da wuta ne. To shine za ka ji kamar kana da alamar ciwon ulcer. Yunwa tana kawo ka ji abin da muke kira dyspepsia, amma ba wai yunwa tana kawo ulcer ba. Ku gane bambanci. Dyspepsia ita ce wannan jin abin nan da kake ji da ciwon kirji. Idan ka ji yunwa cikin ka ya rarike ba komai, to wannan acid din nan sai ya samu sai ya dinga shafan, ya dinga dan yawo a cikin ka, sai ka ji wani haka kawai ma baka da ulcer, ai kana jin yunwa, kana jin wani abu a cikin ka. To balle inda ma kana da wani dan ulcer ka, wani dan ciwon ka, to sai ya shafa shi. So yunwa ba ta kawo ulcer, amma idan kana da ulcer yunwa tana tada ta. Shakka babu, yara suna yi, amma yawanci a yara functional dyspepsia ne. Yawanci idan aka leka aka gani ba irin wannan ulcer na ciwon bane, irin na yunwa ce, ya dan yaro ya make ce mishi baya iya rike yunwa, sai wannan acid din ya tawo sai ya ji wannan dyspepsia din nan. To haka, ko kuma yana da wata damuwa a baya, yawa suna iya samun ulcer ma, amma it's not very common. Ana iya gadon cutar ulcer, yana daga ciki, in iyayenka suna da shi, an uwa suna da shi, it's a risk factor, kana iya samun ciwon ulcer.